To zan yi magana amma kar wani ya mun tambaya. Yawa. Akwai wani abu da ake kiran shi gwiwar gawayi, wanda inda mutum zai jima'i ya sa shi a harshen shi. Mun san dai ni'imar da namiji yake ji ko mace take ji lokacin da nuɗufa ta zo za ta fita. Ina ga wannan lokacin daidai shi ne lokacin da ake jin abin da ake ji ko? To lokacin da mani yake bugawa zai fita, kamar yadda mun riga mun yi bayanin sa a baya, yakan buga sau 7, ya dawo ya buga sau 5, ya koma 4 har zuwa 1, duka wannan bayani na tabbata mun yi bayanin shi. To shi gwiwar gawayin nan, da mutum zai sa shi a baki lokacin da yake jima'i, ya sa shi akan harshen shi. Daga farkon jima'in har zuwa gamawa zai ji shi ne kamar cewa maniyinsa ya zo fita. Dai yadda ka fara haka za ka gama shi kamar daidai da, wato inda ka ga maniyinka ya fita to sai ka cire shi a bakinka. Amma yadda ka san nuɗufa za ta fita kake jin in ni'ima ake ji, to haka za ka yi ta ji, za ka yi ta ji. In ka ga ka daina jin wannan to ka cire shi a harshenka. Shi yasa amfani da shi wani lokaci yakan sa mutane su suma, tun da kun riga kun san yamma ba a barin sa ya fi 'yan wasu daƙiƙoƙi, to kai a ce za ka kai rabin awa haka ka san za ka mutu. To kaga hatta wannan sai da ilimi ya binciko wannan gwiwar gawayin. Kuma gwiwar gawayin nan kowa ya san shi. Da za ka buɗa wa mutane watakila da zai zama kasu, dan to ai ba wanda ba zai so haka ba. To amma sai Allah ya ɓoye, gashi kuma kowa yana ganin su gashi nan a banza a zube. Amma shi yake ɗauke da wannan sinadarin. To abin da muke faɗa shine ta al'amari da ya shafi saduwa tsakanin mace da namiji, ilimi ya binciki yadda ake samun jin daɗin 100%. Kaga kamar gwiwar gawayi ya wuce 100%. Hakan kana so ya zama 90, akwai inda ake yi. In kana so ya zama 80, haka. To kaga shari'a ta yi bayani. To amma abin da muke faɗa shine, ƙarshe sai ka tara mutum 10, 20, 30 ka tambaye su ya ake yi din. Ka sarrafa jima'in ka daɗin ya zama kashi 100 ko ya zama maka 90 ko 80, watakila mutum ya ce ba na amsa, shi bai sani ba. To amma kuma ya yarda cewa ya iya jima'i. Mun fahimci wannan ko? Ya yarda.